Fani da wannan dama da Allah da Annabi yan uwa da abokanan arziki, ya kamata a ce mun tsaya mun fuskanci abin da ke faruwa a duniya, kuma abin da ke faruwa a rayuwa gaba daya. Sannan kuma kowa abin da ya zaba a rayuwa, kabarin nan ko kuma idan mun shiga kabari, kowa kabarin shi daban. Sannan kuma kowa ba a san kaddara shi ba a rayuwa. Akwai abubuwa da ke faruwa game da wata yarinya Rahama Sadau wanda ake maganarta. Wayansu suna tsine mata saboda shiga fasikanci. Dama duk wanda ya shiga fasikanci, kuma dama wanda ya fitar da tsaraicin jikin shi, tsinuwa za ta tabbata kan shi. To mu Hausawa Fulani, ko kuma in ce mu yankinmu na arewa, da mutanenmu da muke mu'amala su na arewa, da kuma mutanen da muke mu'amala da su na society, da kuma mutanen da muke mu'amala da su na industry baki daya, wanda yake online zai iya bani aran hankalin shi dan magana zan yi in brief. Kuna tashi ana zagin Rahama Sadau. Rahama Sadau ba ta yi abin addini ba, ba ta yi abin kyautatawa ba, ta yi abin da za a yi magana a kai ba, sannan kuma ba ta kyautawa addinin musulunci ba akan abin da ta yi. Number 2 shine, babu yanda za a yi ka zo kana tsinewa mutum, kana cewa mutum dan wuta, bayan kai ba wutan nan bace da kai ko aljanna. Baka da wuta, baka da aljanna. Baka da wuta, baka da aljanna, ba kuma a san inda ka dosa ba. Kai kana kanka baka san inda ka dosa ba. Zinubi ya kane ne ka gaba daya. Kai kana kanka ka san cewa wani abun da kake yi ma ba mai kyau bane. But a takaicewa abin da yake so fahimta shine, abin da yake so fahimtar da mutane shine, ba wai fa a dinga against din Rahama Sadau akan tayi kaza ko wato tayi kaza bane, ba ta yi daidai ba. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace, ba tarbiyyar kowanne dan adam bane da idan ya ga abin zai yi alfahari da shi, ko kuma yarsa ko yar uwarsa ta yi wannan abin. But amma mai dinga tunani akan wani abu daya, lokacin da wannan mutumin ya wannan approach din, kowa sai dai ya manna status ɗinsa ya dinga cewa I love Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, I love Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane dan Allah kun manta da cewa Allah cewa idan bawa na ya taba ni, ku bani da shi ya zo guri na, zamu karke da shi. Amma idan aka taba habibi na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma mu ga action din da zaka dauka, saboda ya shi ya nuna maka Allah. Habibin Allah ne, masoyin Allah ne, al'amin ne. Yahuda da kan sun ce mai al'amin, su suka saka mai suna al'amin. Wannan magana da nake faɗa, wai a yanzu ba za mu iya fitowa social media mu tsine wa shugaban ƙasar France din ba, ko kuma mu zage shi kai tsaye dan mai cin gutsun uwarsa. Kaga magana da nake a yanzu, kowa ya saurara, kar ku ga kamar na dauki wani zafi ko kuma wani intentional abu, ba wai haka bane. Mutanen ba suna da wani jahilci, wai da ka dauki na magana wata upside down, ko kuma ka dauka whatever dai ka tsaya dai ka understanding ina, ka gane manner of approach ina inda na rusa. Number 1, Allah ya ce idan bawa na ya taba ni, ka bani da shi. Number 2, ya ce idan ka taba kuma annabi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ga reaction din da zaka dauka a rayuwarka. To reaction din da zaka dauka a rayuwarka shine menene? Na farko, tunda ake wannan abun, tsakaninku da Allah mutane ku dinga jojin a rayuwa. Ba mu fito mun yi protest ba akan wannan against din wannan abun. Muna amfani da kayan France din da muke magana mutumin da ya against din mutanen da suka aibata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna using din any product din da suke shigowa da shi. Sannan ga suna kewaye da mu baki daya. Sannan kuma ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, muna nan ba mu against din shi ba, mu video muna nuna bacin ran mu akan shi ba. Wai sannan kuma wai sai namu da bangaren mu, na bangaren wani can daga France sai abu, wata ta yi wani tsaraici, to tsaraici Allah ta baka fe ni, matan gida ma suna yi. Sannan kuma ga matan titi nan suna yi, sannan ga matan wannan suna yi. A'a, ita ta yi wani ya zo ya kwatin reference domin ya yadda wa addinin musulunci magana.
ko kuma kun ara kun yafa maimakon da ku dira wancan din ko kuma ku dira wannan din, ita kuma dama can wanda ya shiga tsareci dama kun san me hukuncin shi a game da ya mace. To an garga an gama ganin komai a cikin ki, me ya rage a cikin ki? Mu dinga kan mu adalci a rayuwa. Babu wanda zai zo wai a industry ko kuma a wani bangaren outside industry yana magana cewa wai Allah ya tsinewa ne, Allah ya shigar da wani wuta, wacce yar wuta ce, wa dan wuta a gidan uwarka ko kuma a gidan ubanka kuka da Allah, wai wa dan wuta ne ko kuma wacce yar wuta ce. Idan wanda ya ayyage sun din annabi din ko da yayi ridda yanzu yayi ridda, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah bai gama da kai ba. Sannan ko ba za mu yi tackle din shi wanda ya magana ba tukunna, sai dai mu je mu samu wayansu a gefe muna zagin su muna aibata su wai a society mu kenan, saboda mu mai da kanmu kawai duk inda mutanen mu suke sai an yi against din su, amma outsiders ba za mu iya against din su ba. Wanda yayi abin dan me yasa ba against din shi ba? Shugaban kasan wanda ya magana akan annabin dan me yasa ba against din shi ba? Dan me yasa ba mu dinga video live muna nuna duniya cewa aburan mu ya baci ba? Uban wanda ya fasa zuwa ya yanka ni a gida, ko kuma uban wanda ya fasa zuwa ya kama ni ya kai ni kirikiri ya kulle ni akan an taba annabi, ubansa ya ci kutumar durin uwarsa. Na faɗa ni Ramadan boot, na faɗa na maimaita. Idan wani na da waya a shi ya recording ya posting, zan yi save zan posting a Instagram akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai a kashe ni. Na fi son sa fiye da kowa bana, na fi son shi fiye da uwata, na fi son shi fiye da komai a duniya da na mallaka fiye akan annabi. Domin kuwa shi ya nuna mana Allah, shi ya fito mana da duk wani rutsin abubuwan da zamu wannan a rayuwar duniya. Idan muna yin ta, Allah cewa yi bismillahir rahmanir rahim, qul lil mu'minina yaghdumna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yabdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wai malaman mu saboda su ma ƴan san zuciya ne, tunda aka yi against din annabi, tunda aka kawo magana akan annabi, babu wanda yake hawa kan mambari ya dinga magana cewa wai yau wai kasar Faransa, yau ina Denmark take, ku dinga tunanin baya, ina Denmark take da tayi against da ta dinna film akan annabi, ina take yau a kasar nan a duniya gaba daya, an manta da ita, an manta shafinta. Malaman mu sun yi shiru, sai an yi abu kawai a Najeriya ana fama da yunwa, ana fama da kaza, mu ne zamu iya wannan abun anan, amma namu yana yin magana shi kenan, namu mun dauka mun ara mun yafa. Jama'a mu ajiye san zuciya gefe, idan zamu face reality mai face reality. A shigo media kuna zagin wata abu tai wani wanda ba daidai ba, wanda kuma duk dan musulmi ya san cewa wannan ba wani abu ba daidai ba, to ita da Allah ta wannan, shi mutumin da yayi wannan typing din me yasa ba ku budiran mai ba tukunna? Number 1 kenan. Da shi mutumin da ya jawo farkon abin, wane ne yayi video tangible ya tsine mai albarka ko kuma ya la'ance shi saboda tsinannu ne, kuna tsoron kamu ko kuma kuna tsoron kisa ko kuma kuna tsoron a rawanta ku ko kuma kuna tsoron a zuwa kashe ku akan annabi Muhammadu? Allah ya tsine maka albarka, kana matsayin musulmi haka ke tsoron akan annabi Muhammadu wai a zo a ma wani abu a rayuwarka. Allah ya tsine wanda ya fasa zuwa yin wani abu ne. Amma akan menene a rayuwar nan? Dan Allah dan annabi ba ma yi wa kanmu adalci ba. Kuma muke magana, ana magana shugaban ana ce sai a ce gwamnati ba sa mana adalci, gwamnati sun yi mana kaza, gwamnati sun yi kaza. Yan bura uba zaka yi fitowa media kai magana ka ce gwamnati bata maka adalci ba ko kuma wani, amma an taba shugaban halitta baki daya kai shi sai dai ka fito kana cewa I love annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You love annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as in how? Ka san shi ma tukunna? Kuma ka san me Allah ya faɗa kan shi tukunna? Kawai mu tsaya mu focusing din cewa akan wanda yayi abin, mu tackle din shi, mu nuna bacin ran mu video, mu yi nuna bacin rai kai ko da Christian ne akan mulkin mu Najeriya yanzu under constitution. Idan an taba musulunci ba maganar wai ko da shugaban kasa ne maganar Najeriya fa ni fa zan danna bacin ne dan me cin uwarsa ko Christian ne akan mulki. Duk wanda ya wannan magana sai dai a zo sai dai ai kare jini biri jini. Ba wallahi tallahi duk wanda ya taba annabi, ban taba kisa ba, ban taba wannan ba, amma a yau a gefe na dan matsayin annabi wani yazo ya gwada taba annabi, ni da Ramadan boot idan ba zan iya kashe shi ba har lahira Allah ya tsine min albarka, in ya motsa daga inda yake Allah ya tsine mu.
ban taba kisa ba, amma idan dan iska ya ice dan iska ko kuma wani abu ya fito ya zo alongside din ka ya zagi against din annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taba yin kisa ba, amma wallahi zan fara kisa daga kan wanda ya fara mun wannan abu, sai dai in baya kusa da ni ko wane ne. Amma mutanen industry mu sai su zo su ci akan mutun can waya kan industry, ku ci akan France mana, ku ci akan product in France mana, ku ci akan abubuwan da suke faruwa a duniya mana. Duk ba za ku iya wannan ba gaba daya. Oi, kuna tunanin international business tycoon kenan ko? Kuna tunanin wai kisa ko? Kuna tunanin bindiga ko? Kuna tunanin wai kai a zo a kashe ka ko? An zo an kashe ka, bindiga, an kama ka, whatever should be the case dai a cikin wannan surkukumin wannan kabarin za a je a jefa ka, whether you like it or not. Me kake gudu? Ka sara na mutuwa kuma ka sara da ka zo duniya. Duka baka sani ba. Wai kuma kake tsoro saboda san duniya. Menene duniyar? In zaka mutu kwanan kai kare, ba ka isa ka kara ko kwana daya a duniya ba. Duk mutumin da yake mu'amala kuma da wannan aka ce maka bismillahir rahmanir rahim, au aba'ihinna au bani ikiwahinna au nisa'ihinna au ma malakat aymanuhunna. Kai namiji da kake wannan magana kake a gensu din wannan, uban waye baka da maka je kai mu'amala da mutanen da baban muharaman ka ba. Ban cire ba kowa fa, duk wanda ya against apart from bai against din wanda suka ta dauko abun tintil ba, dan ta yadda resin din wannan ba fa kare ta nake fa. Ba na kare ta, ba wai kare Rama nake ba. Idan Sadau ya nemi kwacewa mutum zai neme da shi at any moment. Dama haka ne, scandals ne, idan kana nema a jawo attraction ɗinka zaka iya yin komai. In ta ga dama ta fito tsirara ma mana. Duniya ce tana jiran wanda ba haifa ba. Duniya ce tana jiran wanda ba haifa ba. In ta ga dama ta fito tsirara ba abin da ya damu mutane. Ta yi a duniya ce tana neman wanda ba ga iyayenta na raye, mahaifinta na raye, mahaifiyarta na raye. To kai dan gidan uban waye da zaka kalle ta ga muta wannan. Je ka muta nasihar. To mutumin da ya datsa wannan abun, ina ruwan karshe, ka bar shi je rayuwarsa yanda ya ga dama, sannan kuma ya je fesin din Allah, kowa zai je ya samu ubangijin da yake din shi. Wanda ya taba annabi kuma ubangiji Allah, bala'in duniya da na lahira da masifar duniya da lahira, ubangiji Allah ka daidaita shi. Kuma duk wanda ya taba annabi yau ne festival da shi, in ba ni ne ajalinsa ba, Allah ya tsine min albarka. Ban taba kisa ba, amma ni ne ajalin duk wanda ya gansa din annabi yayi festival da ni, na ganshi ya gani ni, to ranar kiyama shi ta tsaya. In dai akan annabi ne, ai na sacrificing din kaina, na sacrificing din komai nawa, in mutu ko in rayu bai dame ni ba. Amma akan annabi wallahi tallahi duk wanda ya taba shi, duk wanda ya taba annabi, Allah ya tsine mai sannan kuma kai ya bari mai gaba da gaba shi, domin ni wallahi tallahi sai na kashe shi. Haka dokar addinin musulunci mai gindaya, babu wanda ya sai canza mana ra'ayi, babu wanda ya sai canza mana ra'ayi. Malaman mu kun yi shiru, ba ku mambari ku yi wani magana, sai ku ha mambari ku dinga cewa an fama an ba ana fama da yunwa, ana fama da kaza, ana fama da kaza, ana fama da kaza. Okay, ana fama da yunwa, ana fama da kaza, ana against din annabin, duniya ta tawo gangara, sannan kuma ba ku tunanin wannan abubuwan gaba daya, sannan kuke expecting wai cewa wai zuciya ku take dirty mind, Allah kuma ya hada ku da shugaba wanda wai zai kula da ku. Kai Allah tsoron ka yake ji ko kai ka halci Allah? Baka kyautata mai ba, zai hada kai da shugaba daidai da kai, waye muka abin da kake so. Ƙarya kake baka yi sabu wallahi. Sai ka bi shi, sai ka tsarkake niyyarka, sai ka tsarkake zuciyarka, sannan ka samu wannan amincewa wajen ubangijinka. Malamai kun ja kun shiru, ba kwa magana akan ari. Yanzu inda wani abu ne faru yanzu a yankin Afirka, a Najeriya, da yanzu kun yi ca. Idan dan fim ne wani abun da yanzu an yi ca, idan dan siyasa ne wani abun da yanzu an yi ca, idan police ne suka wani abun da yanzu an yi ca, idan cops ne suka wani abun a ce sojoji ba su aiki, a ce police su aiki, a ce ana anti corruption, a ce ana kaza ana kaza ana kaza. An ba mu dinga yi wa kanmu adalci ba. Kullum mu a rayuwar mu wai ba za mu yi da Allah. Duk mutumin da ya san cewa bai ma san addini ba, ko kuma bai zagin mutum a duniya, a'a, kai kare mutumin da aka taba.
wanda ya taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubangiji Allah masifar duniya ta lahira Allah ka nuna mai tun a duniya tun a lahira. Ba dinga na ce muku tunawa a baya, yau ina kasar Denmark, yau kuma ga wata kasa ta ƙara faɗa, ta ƙara yi. To alamu ne na ƙarshen duniya, ba dinga muku, wallahi kowa ya shirya, wallahi lokaci yayi, wallahi lokaci yayi. In muna so in ba masu magana zaman lafiya a duniya ta ƙare. In har za a taba annabi Muhammadu, kar kai expecting akwai wani zaman lafiya da ya rage a duniya, wallahi ya ƙare. Wallahi ina muku rantsuwa, wallahi da Allah kenan. Za ka taba Allah ka zama lafiya, wallahi tallahi ka taba annabi, idan duniya ba ta tashi ba Allah ya tsine mu. Dama kowa ya san tana kan gangara, kuma wannan abin da suke faruwa har ka gangara ce, an san cewa an tawo gangara, fito na fito ne kawai. Kasashen duniya na musulmai gaba ɗaya babu wanda yake against sai ɗaiɗaikun kasashe saboda fi sabilillahi, amma idan wani abu ya faru a ƙasarka sai ka against ɗin mutum. Wallahi tallahi idan ba mu yi wa kanmu wannan kiyamun lailin mutum daga yanzu, to ba mu da lokaci. Za mu tsaya ne kawai mu ta faman mai da kanmu baya, muna mai da kanmu kullun akan ƴan uwanmu, hasada, kishi, wata tsiya ce, menene wata tsiya ce. Rahama Sadau ta je ta shiga, da ta shiga ta wani je comment a kasan hotonta, da je comment a kasan hotonta. Okay, quite alright. For the first place, ita bata yi abin da ya kamata ba, saboda wani ina ga irin wayewa ce, ina ga tana again ba ku magana kan shi da ya magana kudiran mai, ku je ku nemo wane ne shi a verify din shi a gane wane ne shi ya wannan abin. Sannan abu na biyu, shi head wanda ya magana shi kuma me yasa ba ku magana kan shi, sai dai ku fito kuna nuna wa cewa I love Muhammad Rasulullahi. Wai na love ne ki me kai showing concern dan kai postin ka ce I love Muhammad Rasulullahi. A zuciya yake, sai ka so shi fiye da uwarka da ubanka, kowane ne kai a duniya. Idan ka san annabi Muhammadu, sai ka so shi fiye da kanka da mahaifinka da mahaifiyarka. Shi fa aka taba fa, amma kun zo kuna combating wani abu. Gaba ɗaya malaman mu sun yi shiru, sun yi kunnan uwar shegu. To ga mu nan a duniyar, ya rage namu. Idan za mu fito, idan za a nuna cewa ɓacin rai ake nuna ɓacin rai, a nuna ɓacin rai, ba wai a dinga magana wai ai combatant na ba, ana nema a manta ma da wanda ya abin ma, a je a dauko wata wadda ta yi wata shiga, ake wani tsine muta, ake wani bata wani kaza, ake wani bata kaza. Ba bakin ɗinta nake ba, duk abin da nake ba bakin ɗinta nake ba. Domin ya kamata ce ko da a Twitter ne ya yi mata post din wannan abin, immediately zai ta delete din shi, kuma ta delete din wata. Kaga wannan ta samu ta nemi zaman lafiya kenan, to kuma ta nemi ta yi abun. To amma kowa da irin yanayin waye wasa da ilimin sa, ba mamaki ai jahilci cuta ne, sannan kuma kowa da yanayin fahimtar shi yake a duniya. Magana da zan faɗa mai ta ƙarshe shine, duk wanda ne ba daidai ba ya yi haƙuri, amma na of afroci na, amma kuma akan annabi ne, in ka haƙuri ma baka haƙura ba Allah ya tsine maka albarka. In dai akan annabin da ne magana ne ta ɓata maka rai, to in dai akan annabin ne kai da ne magana baka jaɗi ba, Allah ya tsine maka albarka. Bana buƙatar yardarka ko kuma bana buƙatar amincewarka. Na yi magana ne on behalf of ni, mine ya nake magana. Duniya na zaki da mu haka, duniya na zaki da mu haka. Yau ana magana Muhammadu Buhari ya daga farashin shinkafa. Farashin shinkafa yanzu ba da goma a duniya ai kenan ai. Ana taba annabi Muhammadu kuna shiru, sannan kuke tunanin cewa Allah ya hada masa shugabawa wanda za su suke wata. Kaje kasashen duniya menene baya mana, me ba a yi a kasar nan? Ba abin da baya proposal din shi. A gaban ku ake fasa abu, ake dauko abu daga cikin store wanda aka je tun COVID-19. Ba abin da baya a kasar nan. So what's the purpose of doing this? Wai kuna magana ne kawai ba kuna ajiye addini a gefe, kawai ku dinga tackling din yan uwanku, ku dinga threatening din yanda za ku samu wani fault da asara da bakin ciki a bangaren yan uwanku. To ya rage namu, ka ji daɗi baka ji daɗi ba kan annabi, wanda ya taba annabi ni dai ya kai ya bari mu face to face da shi, kowane ne shi,
ko wane ne shi, idan ma ko yau idan ne gaba da wanda ake magana ya against nin wannan abun, ni ne ajalinsa. In har na san inda yake, ko kuma na san kasar da yake, ko kuma na san gurin da yake, wallahi tallahi da ni ne ajalinsa. Na faɗa, na ƙara faɗa ni. In dai ka taɓa annabi, to ko ni ko kai a duniya kawai, ko ka ɗauki raina ko na ɗauki ranka, ba na buƙatar wannan. Ban taɓa wani criminal offense ko kuma wani abu ba, amma in dai akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, na sacrificing ɗin kaina. To kaina ɗin me? Shi je nuna min Allah, shi je nuna min sunnonin annabi na kansa, shi je ya fito mana da hadisai, shi da ya nuna mana wane ne, shi da ya nuna mana komai. Aka dafa aka ba mu, har muke rikewa mu saka cikin, kawai so muke a tauna mana, mu tauna baki ma. Ya rage namu. Ma bacin rai na ɗaya ne, wa tsaya ana against, ba a against din mutanen da suka mejo abin da ya kamata a against din su, ana against din wayan su, wani abu da ta saka wayan su ka hada mu kaza menene wannan useless abu kuke magana. Apart from industry, kowane mutumi na industry da yake wani industry, ko apart from industry ko kuma outside industry, ban cire kowa ba. Da Allah da Annabi, idan baka da ilimin addini ko kuma idan baka da balaga a bakinka, har ka fito ka tsine mutum kuma ka ce mutum dan wuta ne direct, a gidan uwarka wuta take nan ko kuma take aljanna, ko kuma kai Allah ya ba get pass in jahannama da wuta. Dan Allah dan Annabi mu dinga kan mu adalci, mu dinga kan mu adalci a rayuwa. Idan za mu nuna bakin cikin mu kan abin da aka yi wa Yahuda da kansu suka kira shi da al'amin, su suka saka mai al'amin, amintaccen Allah kenan, kurun kus kenan. To me rage? Kuma har wani zai fito ya against din annabi, ka ce wai kuna magana kuna against din wata, kuma wata wannan ana magana kan wata, kuma manta da wancan saboda san zuciya, saboda useless. Ba wanda ya wani video, malamai da yan media din da yan film din gaba ɗaya da kuma da mutanen waje, sai malamai ɗaiɗaiku ne yan cikin tsangaya suke fitowa suke yin wannan video, ko kuma su ɗan clip, ko kuma su ɗan voice note sai akan annabi. Ba za ka iya fitowa ka nuna wane ne kai ba. Acto ne ni a masana'antar fim ɗin Hausa, acto ne ni a masana'antar fim ɗin Hausa, kan wannan Hausa film industry, Kannywood kenan. Ni kuma na fito na wannan maganar, tunda malaman mu ku kullun an fake da guzuma ne ana harbin kasana. Na fito na wannan maganar, na faɗa in dai akan annabi ne, sai dai in rasa raina. Duk wanda ya taba shi kuma ko wane ne shi a duniya, ubangiji Allah, masifar duniya ta lahira, Allah ka hada shi da shi. Allah ka tozarta duk wanda ya taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka daidaita shi, Allah ka daidaita duk kasar da yake ciki. Ubangiji Allah karka, ubangiji Allah duk yanda kaga dama kai da mu, in dai akan annabi Muhammad ne. Ya roƙa mana duk laifin da muka yi sai mun je lahira za a mana hukunci. To duniya ta tawo ƙarshe, bayan da za a taba annabi haka duniya ta zama lafiya. Kar ka yi tsammanin zaman lafiya a duniya, ƙarya ne ta kare wallahi. Yanzu aka fara. Dan in zaka shirya ka shirya ma, in zaki shirya ki shirya ma. Kowa zai kuma ga Allah, kuma ga Allah. Ba magana wanda lincewa kaza. Wanda ne wani abu da ba daidai ba, ko kuma wanda, amma fa wanda ne abin da ba daidai ba in the sense of kalamai na, ko kuma wani abu, amma ba magana annabi fa. In na maka magana kan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wai na bata ma rai, Allah ya tsine maka albarka kai karan kanka wanda na bata ran, in da kan annabi Muhammad ne magana ne. Amma apart from wani abu da nayi daban a cikin maganganu na, in ne abin da ba daidai ba, ina neman ya fi gaba da. But amma duk wanda yake wannan abun, ya kamata ce mu tsaya mu yi amfani da idan basira domin mu gane me yake tafiya a duniya. Ba wa mu dinga abu up head ba mu san me yake tafiya ba. Fi sabilillahi. Rahama Sadau kuma wannan tsakaninta da Allah ne yayi. A bata da Allah, ta je ta yi abin da a bata da Allah. Ka ba post din hoto ne yayi, ka bata da Allah. Ba komai. Akwai Allah ko? Akwai annabi ko? Kuma kuke bukatar wai sau a baka, a maka famfo, a baka ruwa,
a baka wuta, a baka AC, ka zauna lafiya, a ba kashe-kashe, ba kidnapping, ba kaza, ba kaza. Ana yawa annabin haka? Kuma wanda kake bukata ka zauna lafiya? To ka zauna lafiya a ina saboda Allah, dan annabi ana taba annabaka, har kake tunanin zaman lafiya a duniya? To ai ko da babu wannan abun ma ba za ka zauna lafiya ba, in dai an taba annabi. To na gode sosai, iya abin da ya cewa kenan. Wanda kuma yake da magana ya mun magana, zan iya bashi amsa daidai da abin yake, ko kuma wanda yake zai min DM, ya min DM direct, zan bashi amsa daidai da abin da yake bukata. Thank you. Na gode sai Ubangiji kuma Allah ya kara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki daya. Ubangiji Allah ya tsarkake mana zuciyarmu baki daya. Ubangiji Allah ya sa mu gama duniya lafiya baki daya. Ubangiji Allah ya kyautata zuriyarmu baki daya. Ubangiji Allah ya hada mana kanmu musulmai baki daya, domin mu dinga mu ma nuna bashi ranmu duk wani abu da ake na rayuwar duniya.